Sorry jama'a ku yi hakuri bari su fara. Sai an fara. Sorry. Yanzu za mu iya magana sosai. Yanzu nan baya tsayawa ne. Sannu ina wani? Hello. Kamar yadda na faɗa, wannan shekarar ta zo mana da abubuwa da dama mara daɗi, sannan kuma abubuwa da dama sun faru, amma duk da haka na zo muku da albishir daga Dangote Seasoning Cube. Sun zo da gasa da za a fara, an fara 25 ga wannan watan, za a gama shi 19 ga watan gobe in Allah ya kai mu. Idan kuma kyaututtukan da za a ci a wannan gasan shine za ka iya ka ci kyautan sa sukutum, sannan kuma akwai kyaututtukan da za a yi kamar kayan kitchen, akwai shinkafa da za a raba ga wanda ya ci wannan gasar. Domin shiga wannan gasar, abin da ya kamata ka yi shine za ka sayi paketin dunkulin Dangote Seasoning guda 2, sannan za ka tafi da wannan dunkulin cibiyar cin gasa wato Redemption Center mafi kusa da kai. Idan ka je za ka ba su, akwai su kuma za su baka scratch card, sannan za ka kankare. A nan ne za ka gane menene kyautan da ka ci a ciki. Sannan kuma idan ka ci wannan gasan, a take za a baka kyautan da ka ci, in sa ne, in kayan kicin ne, in shinkafa ne, da kati, har da katin waya. Kaga za ka iya ka kira abokanai, 'yan uwa, mutane dai da ka saba. Sannan kuma wannan gasan za a yi shi ne a garuruka, a jihohi kamar haka. Akwai a Kano, akwai a Kaduna, akwai a Gombe, Plateau State, akwai a Sokoto, Adamawa, Nasarawa, da kuma birnin tarayya Abuja. Ka garzaya ka je, an fara. Kaga in Allah so yadda in kana da rabo za ka iya ka ci waɗannan kyaututtukan da Dangote Seasoning suke ɗaukan nauyi a kowane shekara, saboda suna so su faranta wa al'umma da suke cin abinci da Dangote Seasoning. Na gode sosai Hadiza Aliyu, wacce kuka sani Hadiza Gabon aka Dangote Seasoning. Jama'a, da fatan dai kun gane yadda za ku yi ku shiga wannan gasan. Bari in maimaita, za ku je Redemption Center mafi kusa da ku, sannan kuma za su ba ku scratch card inda za ka kankare ka ga kyautan da ka ci. Wannan hoton Hadiza Gabon ce. So jama'a, Allah ya bada sa'a. Kuma wallahi rahama babu a Nijar, bana tunani akwai a Nijar, bana tunani, amma muna nan zuwa. A Sokoto, kamar yadda na faɗa ne, duk inda ake samun dunkulin Dangote Seasoning, insha Allah a wurin in ka saya za su faɗa maka inda za ka kai. Centers ɗin ina ga za su zama duk inda ake siyar da wannan dunkulin, a nan za ka iya samu insha Allah. Sai menene kuma, idan akwai tambaya za ku iya mun na 'yan mintuna kaɗan in ga ko zan iya amsa muku. Na gode sosai. Barka dai, barka Lawal. Allah ya ƙara ɗaukaka, amin. Sababi alhamdulillah. Okay, wannan ba na bane ba. Allah ya sa mu da rabu, amin amin. Okay, Rashida na jamna. Akwai ayyuki akwai ayyuke, sai dai ki za a siyo miki a nan kawai a yi miki gasan. Lagos fa no, gaskiya bana tunani akwai a Lagos. Garuruka dai da suka faɗa su ne a nan. Akwai Kano, a Kaduna, Gombe, Plateau, Sokoto, Adamawa,
Nasarawa da kuma birnin tarayya Abuja. Duk inda dai kuke tunanin cewa za ku iya samu dangote dunkulin dangote seasoning, insha Allah za ku saya. Ka ku manta paketin guda 2 za ku saya sai ku kai musu. Idan kuka kai a take za ku iya gane menene kuka ci. So Allah ya bawa mai rabo sa'a, kuma duk wanda ya samu ya ci sa din nan Allah zaka yanka ka kira ni. Simi, je ne comprends pas où ça. Mais tu es d'où, Tijani? Zaki iya saya mun to? A'a. Inshallah. Ogunfa. Na faɗa garurrukan da zai wannan wasan. I'm your biggest fan. Thank you. Banda mutane tun daban da Lagos. Kadaiya. Anti Saratu ai baya son daɗi. Bana tunani akwai a Yobe. Wayannan garurrukan kawai suka lissafu. Amma fara gasan an fara shi yau 27. Yau 27 kwana biyun da suka wuce aka fara. Thank you so much, Sadiq. Thank you. Allah ya bani sa'a ni kadai. Amin. Allah ya ba kowa sa'a. Allah ya barakina. Le Niger. Hi. Tu nous manques ici, il faut venir. Inch'Allah, très bientôt. Inch'Allah. Bauchi. Bana tunani akwai a Bauchi. Amma next time, insha'Allah, sauran garurukan da ba a kira sunayensu ba, insha'Allah. Akwai a Gombe. Akwai a Gombe. Akwai a Gombe. Tell them kowa yana da damar shiga, matukar zai iya siyan pakiti 2. Kowa yana da damar shiga wannan gasan, ko mace ko namiji. Idan har ka sayi pakitin dunkulen dangote seasoning zaka shiga. Ba wani a cewa a'a mace ne kawai, a'a namiji ne ka, a'a ba haka bane ba. Mace da namiji, tsoho, yaro, duk wanda ya ga dama, in dai ka sayi dunkulen dangote seasoning na girki, sannan ka kai redemption center din inda za a gudanar da gasan gaba daya. Insha Allah in kana da rabo sai kaga kashi sa, ko kuma katin da za a bada, ko kuma kayan kitchen. In namiji ne ya samu kayan kitchen sai ya kai gida, akwai mahaifa, ko kuma idan mai mata ne kaga shikenan an canza. To mun gode sosai, Allah saka da alheri, kuma ina jiran feedback. Kamar yadda na ce, yanda zaka iya kai shiga wannan gasar shine zaka sayi paketin sinadarin dunkulin girki na dangote guda 2, sannan kuma waɗannan dunkulin zaka kai su cibiyar cin gasa, wato redemption center mafi kusa da kai. Duk inda kasancewa ana siyar da wannan magi, na tabbatar zaka samu inda ake cin wannan gasan. Sannan za a baka kati da zaka kankare da kanka. A take zaka gane wani irin kyauta ka ci, sannan a take zaka samu kyautar nasarar da ka ci, insha Allah. Mace ko namiji, you are free, zaka iya ka shiga wannan gasan na dangote seasoning. Dangote seasoning dama na kowa da kowa ne. So ina muku fatan alheri. Ni ce taku Hadiza Aliyu aka dangote seasoning. Sai anjima.